Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. ‘Yan uwa barkamu da saduwa a wannan makaranta tamu ta Alfasaha STT Online. Da farko ni ne naku Ammar Abdulmumin Muhammad. Yau insha Allah za mu ci gaba da karatunmu a abin da ya shayi koyon harshen Larabci. A yau insha Allah za mu ga haruffan Larabci bil harakati thalatha. Ma'ana da fataha, da kasara, da damma a tare insha Allah. Kafin mu fara ganin wannan haraffa insha Allah, idan wannan shine farkon zuwa ka wannan tasha ta mu kai kokari kamar subscribe ka danna alamar kararrawa ta idan mun dora bidiyo kai tsaye zai same ka insha Allah. Nagode. Yan uwa a darasin mu na gaba mun ga alhuruful hijaiyya da fataha, mun ga haruffan Larabci da kasara, mun ga harkar Larabci da damma. Mun ga yadda lafazin yake sakewa da fataha, mun ga yadda lafazin yake sakewa da kasara, mun ga yadda lafazin yake sakewa da ad-damma. A yau insha Allah za mu ɗauki wannan fataha da kasara da damma harakatu thalatha na Larabci mu yi pratikansu a kowane harafi na Larabci guda 28 domin mu yi metrizansu da kyau insha Allah. Na gode. A zadarsin alhuruful hijaiyyati bil harakati thalatha, harufan Larabci da haraka guda uku su ne fataha da kasara da damma. Za mu karanta su insha Allah ɗaya bayan ɗaya insha Allah. Ku biyo mu a wannan bidiyo insha Allah tare da ba da kulawa ta fahimta insha Allah. A I U A I U Ba Bi Bu Ta Ti Tu Ta Ti tu tha thi thu ja ji ju ha hi hu kha khi khu da di du dha dhi dhu ra ri ru zai zi zu za zi zu sa si su sha shi shu so sui su da di du ta ti tu za zi zu a i u gha ghi ghu fa fi fu qa qi qu ka ki ku la li lu ma mi mu na ni nu ha hi hu wa wi wu ya yi yu. Insha Allah inda da maka ƙara mai da bidiyon baya ka da muke furta su da fataha a da kasara i da damma u a i u har zuwa ƙarshe domin ga ƙara mai tilizan su da kyau insha Allah. Na gode. Ku biyo mu a bidiyo na gaba insha Allah domin ganin su tare da tanwini insha Allah. Idan wannan bidiyo ya burge kai mana like domin yana ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen inganta muku bidiyo insha Allah, kuma kai share shi zuwa ga yan uwa domin su fahimta insha Allah. Na gode.